Trouble Master. Kin sauya na kwana daya, zo sai ta na kwana daya. Karki guje min rana daya, zo duba na kwana daya. Kamar rabo ni kamar rabo da farka na man soke kafarta min, sai na ji komai da komai naukin sauya min, sai na ji sun kya a rai ta makara an sarka min. Gashi jiki ya gaya min ke ce sai na daga kwana daya da kalmomi daya kika sace ni. Daure ki bani so ki ji na kari ki bar ni, tunda san ki tun a fari ya shige ni. Kin sauya na kwana daya, zo duba na kwana daya. Kamar rabo ni kamar rabo ki damu da ni. Jarrabi yau na fada tunanina, ya zana yi in gyara duka laifina. So baya uziri wai ko dan gyara kalamina, in ya kamari sai dai mutuwa a yaban kwana. So na da fadi yana da daɗi, yana da girma yakan saka makaudi. Wani bai da daɗi mai cire nishadi, bai da sauki so na da zafi. Ya zan na gane taushi da dandarin soyayya, ya zan na gane sauki da dadin soyayya. Kullum jiki gayan yake, rayuwa faɗin take, so tunatini yake